mu je ga tamburan kanan dabo. Haka gida da alkhairi arzikin kanan dabo. Sakona Aisha tamburawa ina mai suni da mai zobo. Ku zo mu karkaɗe ƙuri'a ga abba nan haɗin zungu. NNPP jam'iyya za mu yi ta babu kwabo. Mai kwandon daɗi ga jam'iyyar da babu tabo. Muna kira ga al'umma. Shirin ku ga dama. Kanan mu sai abba. Suna ji suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kano mu sai abba. Suna ji suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Kafin na fara tambihi da sunan tabara zan fara. Mamallakin komai duka al'amuran mu ka tsara. Da abin da zai zo nan gaba duka suna cikin kudura. Allah muna ta roƙonka sannan mu cika da imani. Albarkaci da Qur'ani alfarmar Rasulul imani. Da kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Allah dubun salati wanda kake to da dawa manzanka. Almakiya almadani ya hasken da ya rufe shirka. Da alihi sahabbai roƙo na ya tabara duka saka. Sanyo da tsarkaka kunka bayan ka masu ƙaunarka. Mata nake Kano abba ka bashi ya kula da bayanka. Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Aisha tamburawa ta yi kokarinta ta motsa. Ita ta ce a dukawa abba wakar da za ta rarratsa. Ta mulgula sako ko ina a ji ta kusa. Aikin jiwa tanki gashi mun buga wa koganki. Muna ta addu'a kanki Allah ya kare bayanki. Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Ina wuni ina kwana abba kabir dan Yusuf. Abba gida yake wai ai farin jinin ka ya fi su. Na ga sun bi bauce domin alhakin mu ne ya shafe su. Su kware a zalunci amma ilahu ya fi su. Da taimako irin nasa shi za ya ba wa abba Kano da Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Abba kabir ne taska irin ta alkhairi. Zai taimaka wa mata har yara mai ciki ga jariri. Wasu ilimi in abba ya zo za a daina inkari. Zai taimaka wa al'umma mata a yau rabon jari. Abba na matasa ne Allah ya sanya alkhairi da Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. za mu kora ha'inci a daina yin gini a kan hanya. A kyala al'umma su sake a lunguna a daina gogayya. A daina yin zaman banza makaranta a gyara tarbiyya. Tun da ɗana kowa ne abba a kanan wadata ne. Mun samu mai farar niyya in ka ji wa na sanya ne. Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Sabuwar Kano za a yi ta zau kamar da bai kamar London. Da fitilu sama haska kamar titunan kasar Jordan. Dama a lokacin jagora ya yi su babatun fadin. Ka taimake mu ya Allah Kanawa suna jiran abba. Yanzu ya kori ta baba fata muke muna muri. Kanaje suna gani. Insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai abba. Abba kabir ne gwamna dubuci kwamarat a damansa. Ga sabuwar Kano malam sai mun
kanawa